to make it. So yo Dami Kafi Tsire. I just try to make it. Allah is amundati. So this is my kuli kuli. Na riga na da kaji. I don't use banners saying irin kuli kuli nan. Kuli kuli a dake haka banners ya gaskiya. So I used to buy irin wannan sai na daka da kaina. Ko na sai wannan ko da sai irin masu mulmula mulmulan nan. Wato wannan da kaina na daka. Ya fi daɗi inda kan kike daka banners sai irin da kake. And this is my oil. This is farin magi and magista. I'm sorry idan ba ka san ajini moto ba dole bane amfani da shi za ku ga ina yawan amfani da shi so in ke baki so you can skip the recipe the ingredient okay. Wannan kan kifi ne kan kifi ko kai ko eh kai kifi you can use normal fish amma dai kai ya fi dadi a kafa kaza and this is attaru da albasa da tafarnuwa so bari mu fara zan yi adin man kaɗan na fara saka albasa da so zaki ta juyawa ne har sai ya yi idan mun bai ji ba sai gidan ga kara kadan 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 kina yi kina juya kina kina juya so for those of you that ke sanin irin kamar business na abin nan zai tafi sosai saboda masu ciki suna san shi yana da farin jini ko da muna yara I think baya kwanta a gurin masu siya wallahi kafi kaza ba ko yar aji ce idan tai ka kawo wani da nan ake siyewa a siye shi so gashi na za ki yi yin sassaki packaging nasa za ki ta yi ne har sai ya yi zogin ya soyu sosai sannan magin za ki ɗinɗina ki ji yadda ya miki sannan idan ya jimbi miki ba za ki iya ƙarawa in kina so ya ji ya fito sosai shi ma za ki iya ƙarawa yawa gashi nan idan ya soyu sosai sai ki san shi sai ki san shi